Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda muka faɗa a cikin bidiyon da ya gabata cewa abubuwa guda shida su suka yi sanadiyar rushewar Syria, amma abubuwan nan guda shida abu ɗaya ne babba ya janyo su. Abubuwan shine daga Operation Timber Sycamore, wanda nautin ƙahon duniya ne, wanda Obama lokacin shi aka fara shi har zuwa 2020 har zuwa 2017, lokacin da aka yi yarjejeniyar Astana tsakanin Russia da Turkiya da Iran da gwamnatin Assad da kuma 'yan tawaye, wadda bata yi ma Amurka daɗi ba. Bayan wucewar yarjejeniyar Astana aka shaharantar da Shahid Suleimani, wanda gaba ɗaya zaman lafiyar yankin albarkacin shi ne, don shi ya yaƙi ISIS, ya yaƙi 'yan tawaye, ya dawo da tsaro da aminci a Syria da Iraki. Bayan shahadar Suleimani, faruwar dufanul akasa da kashe Sayyid Hassan Nasrallah shi ya ƙara janyo waɗannan abubuwan su balle. Na ƙarshen su shine rushewar gwamnatin Assad, wadda gwamnatin Turkiya da Qatar da Saudi Arabia da Amurka da Isra'ila suka yi kutun ganin cewa ta faru. Rushe gwamnatin Assad ya jawo duk wani mai kwaɗayin ganin cewa ya baza nufuzin shi a Syria, ya baza ƙami. Na farkon su sune Isra'ila, kamar da muka yi bayani. To Syria ta dawo hannun Isra'ila, Syria ta dawo hannun waɗanda ba sa goyon bayan Falastinawa, Syria ta dawo hannun Jolani, ba kowa ya sanadiyar haka ba illa Erdogan, Ihwani da kuma Qatar da Saudi Arabia. Yanzu ramin da suka gina ma Assad na mugunta ne yake neman ya ci su. Sun ɗauka za su samu goyon bayan Isra'ila ta ba su dama su yi da suke so da Syria, amma wai ta fitar da hannunta a Syria. Isra'ila ta ce ba su isa ba. Jiya ma Netanyahu ya yi bayani cewa sun sa ƙarfi sun daki gwamnati 'yan ta'adda a Syria. Wai shi ke kiran Jolani ɗan ta'adda. Sun daki gwamnati 'yan ta'adda a Syria, sun sa ƙarfi, dole an yi yarjejeniya a dole. Yake cewa don haka ƙarfi shi ke kawo yarjejeniya, da ƙarfi muka sa aka yi yarjejeniya, saboda sojojin Jolani sun ja baya daga yankunan Druze na kudanci, sun ba Isra'ila guri, dole sun koma. Isra'ila duk da haka bata bar kai hare-hare ba, yanzu haka tana kai hare-hare. Yanzu ga fada can ya barke tsakanin kabilun Druze da kuma kabilun Larabawan ƙauye, suna ta kashe juna, ana ta kashe-kashe, ana kashe mata da ƙananan yara da tsaffi da samari. Yanzu Syria civil war na batun ya sake dawowa ɗanye, tana son ta yamutse irin yadda Libya take, saboda Isra'ila ta cimma manufofinta. Babban dalilin da ya jawo duk waɗannan abubuwan su faru shine ƙoƙarin dasa masu da'awar addini na taɗarrufanci da ta'addanci a tsakiyar ƙasashen musulunci. Wannan dasa masu attadayunil ƙishiri, addinin sama-sama, attadayunil satsahi, waɗanda ke da zafin aƙida, waɗanda ke amfani da baƙaƙen aƙidu da sunan su ne kishin addini, suka kafa ƙungiyoyin ta'addanci a tsakiyar musulmai, suke kashe duk wani malami na Allah, duk wani malamin da ke kira akan musulmai su haɗa kai, musulmai su rungumi juna, musulmi su ƙaunaci juna, musulmi su zauna lafiya, musulmi su manta da ƙananan saɓaninsu, su rungumi juna, su tunkari babban maƙi. To waɗannan 'yan ta'addan ba su da maƙi in ba shi ba, ba su da abun kai hari in ba shi ba. Su kai musu hari da baki, su kai musu hari in sun samu dama da makamai, suna ƙoƙarin su ga sun ƙarar da malamai masu ƙoƙarin ganin cewa sun kawo islahi a cikin ƙasa, sun kafa gaba a tsakiyar zukatan al'umman musulmi, suna yaƙar addini da sunan kafa addini, suna yaƙar musulunci da sunan kafa musulunci, suna yaƙar zaman lafiya da sunan kawo zaman lafiya. To waɗannan 'yan ta'addan masu kiran kansu da suna mujahidai, masu kiran abin da suke da suna jihadi, su ne masu yaɗa gaba a tsakiyar al'umma da cire ƙauna a cikin zukatan musulmai da sunan kawo ma'addinin musulunci salama walil asab. Waɗannan mutanen da barakar da suka kawo a Syria, da barakar da suka kawo a Iraki, da barakar da suka kawo a Lebanon,
da barakar da suke kawowa a sauran kasashe hatta a cikin Falastinu ita ce babban raunin da tinkahon duniya ya yi amfani da shi wajen kawo operation Timber Sycamore. Ita ce dalilin da ya sa yarjejeniyar Astana bata ci ba, domin suna ganin idan yarjejeniyar Astana ta ci to su ba su da mahalli. Ƙaryarsu ta ƙare a Siriya, saboda al'ummar Siriya da musulmansu da kirista ɗinsu da durus ɗinsu da alawiyawansu za su haɗa kai wajen kafa wata gwamnati a Siriya da za ta zama ta al'umma. Su kuma ba haka suke so ba. Gwamnatin za ta taimaki Falasɗinawa su ma su kuci, su kuma ba haka suke so ba. Wannan taɗarrufancin da wannan zafin aƙidar da wannan gabar da gwamnatin Jolani ta je tana bazawa a Siriya da sunan musulunci shine raunin da yake raunin da ya bayyana a Siriya, wanda da shi ne makiya suke son su fara ko kuma suka fara ma tarwatsa Siriya da shi. Wannan shine dalili na 7 na yamutsewar Siriya. Don haka mafita kwara ɗaya ce, shine al'ummar Siriya su zabura su yi maganin makiyansu na cikin gida, 'yan ta'addan da ke ƙoƙarin ganin cewa sun janyo Isra'ila a jiki, kuma su yi maganin kaka gidan Turkiya da Erdogan da rawar kan Erdogan, shine su zabura su kwaci kansu daga hannun Jolani, su kwaci kansu daga hannun Isra'ila ta hanyar samun national unity. Wannan shine kawai mafita. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.